a yayin da zai ciki a kan kujera, ke ya kamata ki fara hawa kansa ku fara irin wannan wasan da za ki zo ki zauna a tsakiyar ƙirjinsa, ki hau tsakiyar ƙirjinsa kansa kina goga masa nonuwanki, kina shafa masa a haka za ku daɗe kuna wasa kuna shafa juna, ki haɗa bakinki da nasa, shi kuma kina kansa amma fa in kin hau kansa ba wai tsaya za ki ba, kina goga mai nonuwanki a'a ɗuwawukanki ki ringa jujjuya su a kan cikinsa, daga can sai ki matsa ki dangwalo abar zalmalulin kenan, shi ma ki ringa shafa shi, ki zura hannunki daga bayanki kina shafa masa, kina goga masa nonuwanki. In na ce fa gogawa ki cire komai na jikinki daga ke sai shi, kina goga mai a fuska yana sha yana tsotsa, kina daɗa goga mai, haka za ku yi ku ɗau dogon lokaci kuna wannan abin da ke da shi. Za ki ga yanda zai dirirce, za ki ga yanda zai ringa ƙoƙarin cewa ki kwanta shi fa yana so ya ci ki 'yar uwa. To daga zarar kin fahimci cewar yana so ya tafi hedikwata ya yi abin da yake so, to ke kuma a nan ne za ki buɗe ya tashi, ke kuma ki zamana ke ce a ƙasa shi yana sama. Idan kika kwanta ƙafafuwanki ba wai a kan kujerar haka za ki bari ba, a'a ki ɗora ɗaya ƙafarki a kan saman kujerar, ɗayar kuma ki ƙasa da ita ta inda zai samu damar shiga, ko kuma ya samu ƙafarki ya ɗaɗɗage su ya yi sama da su ta inda zai shiga cikin farjinki ta ƙasa. A lokacin da yake wannan cin naki ba tsaya za ki ba, ke ma daga nan ƙasan ƙugunki za ki ringa muskutawa kina juya haka za ki ringa yi, kina juyawa yana cinki kina juya, wannan juyawar da ke ita za ta daɗa baki damar wannan daɗin da kike ji ya ƙara matsowa, ki ƙara jin daɗin ya daɗa baibaye ki ƙara jin wannan annushuwar da kike ji ta daɗa yi, a nan ne za ki yi sauri ki ga har kin kawo buƙatar ki ta biya. Shi kuma a wannan lokacin da yake wannan cin naki kike wannan muskutawar, wani irin daɗi ne wanda ba zai iya misalta miki shi ba yake ziyartar shi. Daga zarar kika ji yana wannan nishin yana numfarfashi, za ki ji yana irin nishin nan, to daɗi ne kawai yake daɗa mamaye shi. A lokacin ke kuma za ki samu ki ɗan saka hannunki a ƙirjinsa ki ringa lailaya masa nonuwansa, kina lailaya mai, za ki ga yanda zai kuma rikicewa, za ki ga yanda zai ƙara azama, yana daɗa gwatso, yana daɗa tura miki zalmalolin nan a cikin hedikwatarki, za ki ji yanda zai ringa sambatu yana ambato sunanki yana faɗa, za ki ji yanda zai ƙara ruƙunƙume ki, a nan ne za ki ga ya cafki nonuwanki yana lagutsa su, yana mulmula su, yana tsotsa, yana danna kansa a cikin ƙirjinki kamar zai haɗe da ke, haka zai ji. Ba komai bane ya sa illa wannan daɗin naki kawai da yake ji, shi ne yake daɗa ziyartarsa. Inda a lokacin nan za ki ji ya yi yunƙurin zai kawo, to idan har ya kawo ki tarairaye shi, ki kwantar da shi a kan ƙirjinki, ki rarrashe shi, daga nan kuma za ki iya ce masa ya kwanta, ki hau kansa, ke kuma ki ci shi, kafin ki ci shin amma fa sai kin irin lallaɓa shin nan. Lallaɓawar da nake nufi irin ki ɗan shashshafa mai jikinsa, ki ɗan ringa mishi sannu baby, sannu da zuwa mijina, abin alfahari na, sannu da zuwa mijin ƙwarai, sannu da zuwa gwarzona, irin dai kalamai wanda zai ƙara jin daɗi. To a nan kina gaggaya mai wannan kalamai, kina shafa shi, kina gaya mai kina shafa shi, a nan za ki ga zarmalolin ya ƙara miƙewa yana neman ya ƙara, za ki ji kamar zai ci babu, saboda wata sha'awa ce za ta kuma bujiro masa. Za ki ji yanda zai ƙara ɗimaucewa, za ki ji yanda kina ji ya fara abin nan ta
miƙe ta yi ƙarfi to sai ki samu ki hau kai sai ki zauna ki ta cin ta, ki ta ci, ki ta ci kina sambatu, kina faɗin dai maganganu wanda za su daɗa ja mai hankali, maganganun da za su nuna masa cewar shi fa ashe namiji ne. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu. Mai suna Sirrin Marke.